Mun samu labarin ajiya, amma ba mu yi tsammanin za ka zo kotu ba. Ka buƙaci da a dakatar da kirga ƙuri'u. To amma a halin yanzu an riga da an soma. Malam Vegetation yana da rinjayen ƙuri'u 30,000. To wannan yanki shi kaɗai kada a sanar da sakamakon zaɓensa. Har sai ƙuri'a ta shiga cikin lissafi. Shi ne za ku sanar a hukumance. Hakan zai yi kuwa? Doka ta shaida cewa kowane ɗan ƙasa sai ya gabatar da katinsa na zaɓe. Shi ba indiya ne da baya ƙasa. A bisa doka ɗan indiya da baya zama a indiya bayan katin zaɓe sai ya nuna fasfo ɗinsa. Idan babu waɗannan biyu, bari a kada haramtacciyar ƙuri'a babban laifi ne. A dalilin haka hukumar zaɓe ta dakatar da ma'aikatanta 12. Ai doka ba iya hukunta barayi ne aikinta ba, har da mai shaida abin da aka sata. Idan 'yancin zaɓe ya kasance kadarar demokaradiyya mafi daraja, idan har aka sace wa mutum wannan 'yancin, shin ba adalci bane a dawo masa da shi? To amma ita wannan ƙuri'a ɗayar wani tasiri ko sauyi za ta iya kawowa? Yallaɓai, kowace ƙuri'a fa tana da muhimmanci. A lokacin da ake so a tsere yaren da zai zamo yaren Amerika tsakanin Jamusanci da Turanci da ƙuri'a ɗaya tak ya samu rinjaye. A ƙasar Faransa mulkin demokradiyya ya samu rinjaye akan mulkin soja ne da ƙuri'a ɗaya tak. Hitler ya zama shugaban jam'iyyar Nazi ne da rinjayen ƙuri'a ɗaya tak. Washington ta zama sashen Amerika ne da rinjayen ƙuri'a ɗaya tak. Gwamnatin Vashfayi bisa rinjaye na ƙuri'a ɗaya tak aka kifar da ita. Abin da ka faɗa haka ne. Shi yasa tun watanni 6 kafin zaɓe muke wayarwa mutane da kai akan yadda abubuwa suke. Doka ta ɗaya, katin zaɓe na ba a duba shi ba. Doka ta biyu, ni ɗan indiya ne da ke wajen ƙasa. Fasfo ɗina na asali dole a duba shi. Doka ta uku, sashe na 49 fa. Kowa ya sa 49 o, ni ina magana ne akan fa. A bisa sashe na 49 fa na dokar zaɓe na ƙasar Indiya, idan wani ya karya doka ta hanyar kaɗawa wani ƙuri'arsa, za a ba mutum abin da ake kira keɓantacciyar ƙuri'a, sannan a ba shi dama ya kaɗa ƙuri'arsa. Akwai wannan dokar? Akwai. Yana da gaskiya. Akwai wannan dokar. Za ku iya duba sashe na 49 fa ai, ko ku binciki Google a wayoyinku. To ai wannan sashe na 49 fa ba wanda ya san ma akwai shi. Ni ma sai jiya da daddaren sani mai girma mai shari'a. Shekaru 10 da suka wuce mutane ba san 49 o ba, amma yanzu ba kowa ya sani ba. Nota. To kamar hakan ma kowa ya kamata ya san 49 fa. Madadin kawai a gaya musu cewar wannan doka akwai ta. Idan har ka yanke hukunci mai karfin tasiri, a kwana ɗaya duka Indiya za ta sani. To amma ai ya riga da ya samu rinjaye fa da ƙuri'u 30,000. Yalla bai, ƙuri'a ɗaya tak ba za ta kawo sauyi a wannan mazaɓa ba. Amma hukuncin da zai yanke zai jaddada muhimmancin kowace ƙuri'a ɗaya. Ba a iya littattafan dokoki na gobe ba, amma zai kasance a cikin zubin karatu na ɗaliban shari'a da doka. Wannan faruwa zai fito a jarabawa, sannan sunanka zai zamo amsa. Haƙƙi ne a wuyan wannan kotu tabbatar da cewa duka 'yan ƙasa an wayar da kawunansu dangane da haƙoƙinsu a matsayinsa na 'yan ƙasa. Ta hanyar yanke wannan hukunci za a samu nasarar cimma wannan wayar da kai. Duk da ana cikin tittikar kirga ƙuri'un wannan kamalallen zaɓe, kafofin yada labarai suna ta magana akan lamarin Malam Sultan. Sanadiyar wannan lamari za a wayar da kan al'umma akan sashe na 49 fa. Duk da cewar wani ya je ya kada masa ƙuri'arsa, a ƙarƙashin wannan sashe na 49 fa za a ba shi keɓaɓɓiyar ƙuri'a. Rashin samar masa da wannan dama kuskure ne, saboda haka domin gyara wannan kuskure a wannan ɗakin zaben a wannan makarantar na yanke hukuncin lalle a baka damar kada ƙuri'arka har sai ya tabbata ka kada ƙuri'arka tukunna za a sanar da sakamakon zaɓe na wannan yanki gaba ɗaya. Kasancewar daga gobe har na tsawon kwana 5 makaranta tana buɗe, wannan ƙuri'a za a kada ta ranar Asabar a wannan mazaɓa, saboda haka kowace da hukumar zaɓe ta zartar da cewa a wannan rana za a barka ka kada ƙuri'arka.